عليكم السلام. ما يا ما بابا من وين سورينا زي يا تي زي زو يا جنك قيسا ينزل ما برم كراش مجي عزا أي زي زوني فوق زي شي سورينا كي كراش soyi kana ina ne tun dazin ina ta kira baka dauka ba dama baba ne yace in tambaye ka da ka zo ne dan yana gida yana jiran ka to shikenan sai ka zo kakkai lattafa dama baba mun yi waya da shi yace gashi nan zuwa okay to shikenan yanzu yace muke gashi nan zuwa to shikenan sai mu jira shi sai ya zo ko hello gana na zo kofa gidan na Hello, to kazo shikenan to ka shigo mana. Baba mun yi waya da shi yace gashi nan. Na ce wa shi. Ki ce mai shigo? To shikenan. Ki ce in gyara kenan tunda yau zan yi babban babu. Zan yi sarki. Ah to masha Allah. Masha Allah. Kulli yadda ta yi ko? First place. Na yi first place. To masha Allah. Wa alaikum salam. Ina? Lafiya lau. Yaro ya kake? Lafiya. Ya gida ya manya? Lafiya. Ya kowa da kowa? Lafiya na. Ya kuma sama man naku? Lafiya. Ya gidan? Lafiya lau. To masha Allah. Masha Allah. Me ke ta barka yaro? Baba dama na ga yarinya kace ina so. Kana so? Dama baba dan turo manya ne. No.